furtawa. Babul Islam kowa ya ji daɗi to kai yayi rikewa. Ga Abba Kafi na zo ya annabi bana abin nunawa. Ya ashkala anjala baitoci na riko yau zarera. Shawara ukati mun zo maka annabi mai rama ga halittu. Waƙar mana fi sallah ƙungiyar mu rerawa. Alaran Allah kai ɗaya kake na furtawa zai yi musawa. Ya zahiru baɗin ka ɓuya balle lauta yau nunawa. Habibullahi fasi mai rama shugaban kyawawa. Ni ba na barin kaunar ka ko jasadi na zai yi mucewa. Mardanni nishaɗi kowa ke nunawa. Mun rayu cikin soyayyar annabi ko ba ma canzawa. We want to see you Rasulallah ko yaushe muke furtawa. Kai ko